akwai kisa na Barira da Mughith. Hadisi ne a cikin Bukhari. Hadisi ne na 5283. Barira da Mughith mijinta ne. Me ke faruwa? Sai ta zo ta ce ita ba ta son sa. An kai level na ba ta son sa, ba ta kaunar sa. Sai manzo Allah ya ce mata to ikhtari li nafsiki, zaba wa kanki me yake so, ko zama da shi ko kuma ki rabu da shi, saboda an ba wa mata dama na khul'i. A lokacin sai hankalinsa ya tashi da ya ji manzon Allah ba ta zabi. Mughith yawo yake binta kasuwa yana kuka yana binta, don Allah ki hakuri, don Allah ki so ni, don Allah ki hakuri. Haka yake binta yana kuka. Sai manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yace mata umkusi ma'ahu, ki zauna da shi. Sai tace manzon Allah, a amrun hadha aw faqat tushiru ilayya, shin umurni ka mun ko kuma kawai ka ban zabi ne? Manzon Allah ya ce a'a, zabin ki ne, ban umurce ki ba. Tace in umurni ne fa sam'an wa ta'a, in ka umurce ni zan koma, amma in kuma kawai ka ban shawari ne, to gaskiya manzon Allah bana bukatan sa. Ya wahala matuƙa da gaske akan ƙaurar Barira, ita kuma ba ta son sa. Hadisin iya Bukhari, hadisi na 5283. Babu wahalar da bai sha ba. Da wannan malamai ke kafa hujja da cewa to akwai bala'i, ɗaya na son ɗaya, ɗaya baya son ɗaya. Shi yasa a duk inda wata ta soka ko kuma wani ya soki, don me yace don Allah yake son ki, kuma akwai alamar don Allah yake son ki, ko da ba zai yi ba karki walakanta shi. A kyautata lafazi, a masa nasiha, a kuma masa addu'a ta fatan alkhairi. Kai kuma idan aka baka haƙurin ko aka bada haƙurin, kar kuma ka ce kai fa sai an yi abin. A'a, baya yiwa. Aure sai da soyayyan, kar ka matsa. Allah yakan haɗa kowa da rabonsa ne. Bahaushe ya ce wani hannun ga Allah baiwa ne. Don haka sai ka ɗauki abin da sauƙi. Shine yuhibbukumullahu, kuma to Allah ta'ala zai so ku. Sannan na biyu, wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku. Dalilin me? Menene na farko? Fattabi'uni. Mu dawo kai, ai qul in kuntum tuhibbuna Allah, inda gaske kuna son Allah, fattabi'uni. To in za mu dawo kansa, to ku bi ni, in kun bi ni ku samu riba biyu. Na farko soyayyar Allah, na biyu gafaran zunubai. Fattabi'uni, bin annabi wajibi ne. Shaykhul Islam rahmatullahi alaihi yana cewa laqad amara Allahu azza wa jalla bi ta'ati rasulihi fi akthara min 30 mawdi'an fil Qur'an. Yace Allah ta'ala yayi umarni a bi annabi a cikin ayoyi ko wurare ɗaiɗai sama da guda 30 a Qur'ani. Duba majmu'ul fatawa cikin mujalladi na 19 namba na 103. Yace Allah yayi umarni a sama da wurare ɗaiɗai 30. Yanzu da Allah, abin da ya fi komai ko da muhimmanci a duk Najeriya, akwai wani abin da aka maimaita shi over 30 times a constitution? In akwai lauya a nan ya gaya mana. Amma dokar kasa akwai abin da aka ce sau 30 ana maimaita umarni ɗaya, sama da 30? To fa bin annabi a cikin littafin da babu kuskure a cikinsa, wahayi ne daga wurin Allah, kuma ba doka ce ta ɗan adam ba, wannan doka ce ta Allah. Sama da wurare 30 Allah yake gaya mana mu bi annabi, mu bi annabi, mu bi annabi. Dukkan abin da ya kawo mana mu karba, abin da ya hane mu bari, duk abin da za mu yi mu tabbatar annabi shine role model ɗinmu. Ba mu da abin koyi kamar sa a duniya. A ma ba mu misali ko kwaya daya. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Wannan misali ne kwaya daya cikin suratul Hashr aya ta 7. Allah ta'ala yace mana wa ma atakumur rasulu. Ma dinnan tufidul umum. Dukkan wani abin da annabi ya zo muku da shi daga wurin Allah na shari'a, ya ce me fakhuduhu, ku karbe shi hannu biyu, ba ku rika masa rikon sakainar kashi ba. Wa ma nahakum, abin da ya hane ku daga gare shi, ya ce fantahu, ku hannu. Don haka duk duniya ba ka da abin koyi, ba ni da abin koyi da ya wuce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi wayewa shine mu bi shi. A wajen cin abincinmu da iyalanmu mu bi annabi, da hannu yake cin abinci, ko kuma in bukata ta kama kana iya ci da cokali amma da hannun dama.
cin abu da hannun hagu ya hana, ya ce kada a yi. Shan ruwa a tsaye ya hana, idan za ka sha abu ana so ka zauna ko ka yi me, ko ka tsuguna, min babil misal. Shiga ban ɗaki ka shiga da kafar hagu, idan za ka fito ka yi da me, kafar dama. Duka wannan karantarwarsa ne. In za ka kwanta bacci, kwanta a ɓangaren dama, ka karanta addu'o'in da yake karantawa. Duk abin da ya zo mana da shi mu yi koyi da shi. Haka aure ya karantar da yadda ake aure. Ɗauki littafin Adabu Zifaf na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi, kaga yadda aka yi biki a sunna. Amma yanzu duk waɗannan wadda duniya ta ɗaure mutane gindi an manta da su. A haihuwa ka duba tufatul wadud li akamil maulud na na Ibn al-Qayyim rahmatullahi alai. Haihuwa da duk ladubban haihuwa an karantar a ciki, zaben suna an karantar a ciki. Babu wani abin da muke bukata na shiriyarsa da malamai ba su rubuta mana da kawai za mu ɗauka mu duba ne mu aikata ba. Mafhum? Tayyib, da aka fattabi'uni yuhibbukumullahu, Allah zai so ku. Kaga idan kuna son Allah, idan muka bi annabi, Allah zai mana abubuwa biyu. Na farko, Allah zai so mu. Na biyu, zai gafarta mana zunubanmu, shine wa yaghfir lakum dhunubakum. Malamai suka ce gafarta zunuban nan, idan muka bi annabi sai mun ce Allah gafarta mana, ya gafarta mana, ko kuma kawai automatically Allah zai gafarta. Malamai suka ce dukka biyu haka ne, amma na biyun idan ka bi annabi, ko da baka waiwayi su zunuban ka ce Allah ya yafe ba, matukar kana kokarin bin sa to Allah yana yafe maka. Saboda me? Saboda ayyukan kwarai suna goge munana, suna tafiyar da munana. Aran ma zaka ba mu misali? وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين جزاكم الله خيرا إلا من آمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Bahaushe ya ce ba a rasa nono a riga, haka kuma ba a rasa ruwa a kogi, kamar yadda ba a rasa aya a wurin aran ba. Ni ɗaya da ne ma kawai misali ya kawo min har guda biyu. Aya ta farko wace sura ya kawo? Suratu Hud, Malam Isa. Aya ta nawa? Aya ta 114. Haka ne. Aya ta biyu Suratul Furqan. Aya ta nawa? Ta 70. Aya ta farko muhallu shahid shine karshen ayar da Allah ya ce innal hasanat yuzhibuna sayyi'at cikin suratul hud aya ta 114. Kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana. Kaga automatically idan kana kurakure sai ka fara gyarawa, kana yin ayyuka na kware, waɗannan ayyuka na kware na kankara kurakuran, koda baka dawo daga baya ka ce Allah ya yafe mini ba. Automatically kyawawan ayyuka na tafiyar, na shafe munana. Aya ta biyu shine me? Suratul Furqan aya ta 70 kenan. Shine illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, wanda ya tube imani ya aikata aiki na kwarai, sai ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Masu wannan siffa Allah yakan canja musu munana da kyawawa. Malaman Qur'ani suka ce anan kan ma Allah yakan tafiyar da zunubin, idan guda 50 ne sai a ba mutum lada 50 din. yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatan wa kana Allahu ghafurar rahima wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Saboda me? Saboda aiki na kwarai shi kansa tuba ne zuwa ga Allah. Don haka wallahu shi Allah gafurun mai gafara ne, rahimun mai jinkai ne. A wannan aya akwai sunayen Allah guda uku. Na farko Allahu, tuhibbuna Allah. Na biyu gafurun, na uku rahimun. Don haka Allah al-gafur ar-rahim. Na'am.